Garin gwamna, wanda aka fi sani da Kaduna. Rubutawa Hayatu Baba Zubairu. Wannan littafi sadaukarwa ne ga ɗaukacin jama'ar masoya Nasiru El Rufa'i. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Garin gwamna, Phase 26 and 27. Sahib kwanansa 3 a asibiti ya warke sosai har yana iya cin abinci da kansa. Yana kuma iya shiga tela ta yi uzurinsa ya fito. Jama'a na ta murna da ci gaban da ya samu a asibitin. Duk wanda ya zo duba shi sai ya yi wa mai girma gwamna Malam Nasiru El Rufa'i addu'a. Duk da ba shi ya ba shi lafiya ba, Allah ne. Amma shi ne ya zama salar samuwar lafiyarsa a gurin tsayuwa da jajircewarsa a harkar lafiya. To sai dai kuma dama mu muke namu, shi ma Allah yana nasa. Ashe wannan saukin da Sahib ya samu na tafiya ne. A ranar da daddare ciwon nasa ya dawo, ko kafin ma a yi wani yunkuri a kansa ya amsa kiran Ubangiji. Wannan mutuwa ta Sahib ta girgiza jama'a da yawa. Dan makutar faduwa yayi a gurin ya suma, da kyar aka samo shi. Ita ma Salaha a can gida sumanta 3, da ta farfado za ta sake bungirewa. Tsabar tashin hankali da damuwa ta sa Malam Baba ba da umarnin a kai ta asibiti ko da taimakon da za su yi mata. Cikin ikon Allah kuwa suka yi mata taimako irin nasu, bacci mai nauyi ya dauke ta. Tana can bacci aka suturta Sahib aka kai shi gidansa na gaskiya. Duniya kenan, Sahib har yayi ya gama ya tafi. Allah Ubangiji ya ji kansa ya karbi shahadarsa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Har aka yi sadakar 3, Salaha ta kasa dawowa, daidai kullum cikin kuka da damuwa take. Tana ganin kamar ita ce ta yi sanadiyar mutuwar Sahib din, shi yasa gaba ɗaya ta tsana kanta da kanta. Kullum tana ɗaki a kwance tana zubar da hawaye cikin zuciyarta, kuma tana yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Can bangaren su Muktar kuwa sun haƙura sun bar wa Allah, sun tabbatar da cewa mutuwa dole ce ga dukkan wani musulmi. Ubangiji Allah ya samar da Sahib a duniya a lokacin da ba a zata ba, kuma ya buƙace shi a lokacin da yake so. Babu shakka Allah shine mai kowa da komai, kuma shi yake da iko akan kowa. Sahib bai yi gaggawa ba, lokacinsa ne yayi, kuma da daidai kowa sai ya tafi inda ya je. Muna roƙon Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Amin. Ranar kwana 6, Malam Baba ya same shi da maganar da ta kusa sa zuciyarsa ta buga. Cikin wani irin yanayi yake kallonsa kafin ya ce, Baba, anya wannan al'amari ba za a bar shi ba. Wallahi ba na so zumunci ya ɓaci ta dalilin wannan al'amari. Yarinyar nan Salaha tunda ba ta son irin wannan auren na haɗi, yana da kyau ta haƙura a ƙyale ta kawo wanda take so. Malam Baba ya ce, Muktar, Salaha babu wani ɗa namiji da za ta aura ya kula da ita kamar ka. Ni ina ƙaunar na haɗa jini na da na Alhaji Yunusa, domin ya cancanta a yi sha'awar haɗa jini da shi. Muktar, tun da dai Allah bai kaddara aure a tsakanin Sahib da Salaha ba, dan Allah kada ka juya wa bukata ta baya. Kai ka maye gurbin Sahib, ka amince a ɗaura maka aure da mata 2 a rana guda. Muktar jikinsa ya mutu, ya sunkuyar da kansa yana nazarin al'amarin. Malam Baba ya fi ƙarfin komai a gurinsa, saboda mutum ne shi mai nagarta da sanin ya kamata. Bayan haka kuma mahaifin abokinsa ne, baya tsammanin akwai buƙatar da zai zo masa da ita, ya bijire masa. A sanye ya ce, shikenan Baba, na amince da auren Salaha. Ina roƙon Allah ya sa alkhairi a ciki. Malam Baba ya faɗaɗa fuskarsa da fara'a ya ce, Muktar, na gode kwarai da gaske da ka amince da maganata. Ina mai tabbatar maka da cewa za ka ji daɗi ka yi alfahari a nan gaba. Maganar ɗaurin aure kuma ba za a ɗaga ba, insha Allahu gobe bayan an yi sadakar 7, sai kawai a ɗaura auren a huta. Muktar ya ce, to babu damuwa Baba, hakan yayi, Allah ya shiga cikin al'amarin. Malam Baba ya amsa da amin ya rabbi. Ko da Hajiya Halima da sauran ƴan uwa suka ji magana, duk sai jikinsu yayi sanyi, suka dinga ƙananan surutai. Suna sukar al'amarin, don gaskiya gaba ɗaya yarinyar ta bata daga ransu, tunda duk suna da labarin irin wuyar da ta dinga ba wa marigayi Sahib, wanda ta dalilin haka ya haɗu da larurar da ta zama ajalinsa. Ba sa so ta shigo cikin family ɗinsu ta bada musu zuri'a. Hajiya Sa'adatu babbar yarsa ta zaunar da shi, tana ba shi shawara akan al'amarin. Ita a buƙatar ta ya fijire kada ya aure yarinyar, dan saboda tana jin tsoro shi ma ya ta haddasa masa ciwon zuciya. Ya ce, yayi Sa'adatu, ba zan iya bijirewa umarnin Malam Baba ba, domin mutumin yana da kima da martaba a gurina. Ki haƙuri, dukkanin ku kwantar da hankalinku, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi.
tunda kuka ga Allah bai kaddara aurenta da Sahib ba to akwai abin da yake boyewa wanda mu bamu san shi ba. Duk wani aure da aka yi gwagwarmaya a cikin sa to tabbas yakan zama alkhairi. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, insha Allah babu abin da zai faru a bayan aure na da yarinyar. Tana kwance a can ƙuryar gado, Mansur ya shiga ɗakin. Tsayuwa yayi akan ta yana kiran sunanta. A firgice ta miƙe zaune ta amsa a sanyaye, ya ce, "Kina da labarin abin da ke faruwa?" Girgiza kanta ta yi tana kallonsa. Ya ce, "To ina so ki san da cewa gobe idan Allah ya kai mu za a ɗaura aurenki da Muktar, idan ya so shi ma sai ki gashe shi." Kirjinta ta dafe cikin tsananin firgici ta ce, "Yaya Mansur, ban gane ba. Za a ɗaura aure na da Muktar, dama ana yin hakan?" Mansur ya ja tsaki da faɗin, "Ke kika sani, sha kawai." Kama hanya yayi ya fita daga ɗakin. Kuka ta dinga yi tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ta auri yaya Muktar, ya za ta iya zama da shi? Bayan baya son ta, wani irin zaman aure za su yi da juna bayan ya tsane ta? Yana ganin kamar ita ce ta kashe masa ɗan uwansa. Tabbas wannan babban al'amari ne a tare da ita. Innar mace ta shigo ɗakin ta same ta tana kuka, ta ce, "Mansur ya shaida miki abin da yake faruwa shine kike kuka? Kina kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? To shi ma Muktar in zaki ce ba kya son sa ne?" Girgiza kanta ta yi tana hawaye ta ce, "Innarmu, yaya Muktar baya sona. Ya tsane ni, ya za a yi na iya zaman aure da shi bayan yana zargi na a gurin mutuwar dan uwansa?" Innarmu a fusace ta ce, "To wace ce ta yi sanadiyar mutuwar Sahib din da har kike cewa yana zargin ki?" "Ai ba zargi bane, gaskiya ne, mu da muka iyayenki mun sani, jama'ar gari sun sani. Ki yanzu Salaha, irin wannan bakin halin naki wani namiji ne zai aure ki? Ai ki gode wa Allah ki kuma gode wa babanku da ya hada ki aure da Muktar din. Saboda haka duk wata maganar kiyayya ki ajiye ta a gefe, ki shiga hankalinki ki yi mana biyayya idan kina so ki ga daidai a rayuwarki." Tana gama maganar ta fita daga ɗakin ta bar ta cikin halin damuwa da neman mafita. To komai yana tafiya ne da ikon Allah da kuma amincewarsa. Babu shakka duk wani abu da yake faruwa a duniya da sanin Ubangiji. Allah bai kaddara aure tsakanin Sahib da Saliha ba, saboda shi kadai ya san abin da yake nufi da hakan. Cikin ikonsa da kuma amincewarsa, bayan an yi sadakar bakwai na Sahib, jama'a da yawa suka shaida ɗauruwar auren Muktar. Allah ya azurta shi da auren mata biyu a lokaci guda. Yan uwa da abokan arziki sai taya shi murna suke, suna kuma ƙara yi masa ta'aziyar dan uwansa. Sai bayan 11:30 sannan jama'a suka watse daga gurin da aka gudanar da ɗaurin auren. Kowa ya tafi yana fatan alkhairi gami da zaman lafiya ga ma'auratan. Saliha kwanciya ta yi ta ciwo, zazzabi mai zafi ya rufe ta tsayin kwana 4 tana fama kafin ta samu lafiya. Fargaba da damuwa sun sa ta yi wata irin rama mara kyawun gani. Bangaren Muktar ko bai san ma bata da lafiya ba, saboda tunda aka daura auren bai waiwaye ta ba. Hankalinsa gaba ɗaya ya fi karkata akan Maryam da suke buga soyayya kamar za su cinye kansu. Bai taba tsammanin zai so Maryam ba, sai gashi lokaci guda ta siya zuciyarsa da kyawawan halayenta. Mansur ne yake shaida masa rashin lafiyar Salihan. Ya ji wani iri a tare da shi, ya ce, "Amma ta je asibiti an duba ta ko?" Mansur ya ce, "A kemis kawai muka je tare da ita aka yi mata allurai. Yanzu dai jikin nata da sauki." Ya ce, "Ai yana da kyau ta je asibiti, likita ya duba ta domin ya tabbatar da abin da yake damunta. Insha Allah bayan sallar magariba zan shigo gidan sai mu je asibitin da ita." Mansur ya ce, "To shikenan abokina, sai ka shigo." Sallama suka yi cike da mutunta juna. To kamar yadda ya faɗa haka ne ya kasance. Bayan sallar isha'i ya shiga gidan, gaba ɗaya yaran gidan suka dinga gaishe shi. Ya dinga amsawa a sake yana musu wasa. Saliha jin muryar sai sa gabanta ya shiga faɗuwa, a take zazzafi ya rufe ta. Ta rufe jikinta da bargo tana makyarkyarta. Gaba ɗaya yanzu kunyar hada ido take yi da shi. Muktar ya gaishe da innanmu cikin girmamawa, ya shaida mata abin da yake tafa da shi. Ta ce, "To bari na yi maza na taso ta, tana ɗaki a kwance." Da sauri ta shiga ɗakin nata tana kiran sunanta. "Salaha, ki tashi, za ku je asibiti da mijinki." Gabanta ne ya fada jin abin da ta ce, sai ta yi lampo ta yi kamar bacci take. Daga can tsakar gidan ya ce, "Innar mu rabu da ita idan bacci take." Innar mu ta ce, "A'a Muktar, bari dai na tashe ta, ai gwara ku je a duba ta domin zazzabin nata irin mai nacin nan ne." "Salaha ki tashi." Buɗe idan ta yi ta miƙe zaune tana kallon mahaifiyar ta ce, "Innar mu, na ji sauki fa, ba sai mun je asibiti ba." Innar mu ta ɓata rai da faɗin, "Gardama zaki yi ko? Ki tashi ki sa hijabin ki, gashi can yana jiran ki." Salaha yanzu ba ta kaunar ɓacin ran iyayenta, sai ta miƙe da sauri ta sa hijabin ta fito tsakar gidan. Lokacin shi tuni ya fice daga gidan, jiki a mace ta bayansa. Can jikin motarsa ta same shi a tsaye yana waya, sai da ta karasa inda yake ta fahimci da wacce yake waya. Maryam ce. Gabanta ya dinga faduwa, tana jin yadda yake lankwashe murya yana kiranta da masoyiyarsa.
jikinta duk ya mutu, ta kasa tsayuwa a gurin, sai kawai ta tsugunna kuka na kokarin kwace mata. Jan alamun zai buɗe motar yasa ta miƙe da sauri tana kallon sa. Ɗauke kansa yayi ya shiga motar ya zauna babu walwala a tare da shi, yace shigo. Ta shiga ta zauna a sanyaye ta gaishe shi. Ya amsa ba tare da wata cikakkiyar kulawa ba. Motar ya ja suka bar gurin. Ta har suka je asibiti suka dawo, gaisuwa ce kawai ta shiga tsakaninsu. Muktar driving ɗinsa yake yana amsa waya, yayin da ita kuma take jin wani irin shakka da tsoronsa. Tana fargabar irin zaman auren da za su yi bayan baya son ta. Hakika ita kanta ta san ta yi rashin masoyi mai ƙaunarta saboda Allah da Annabi. Ledar magungunan ta ya miƙa mata da faɗin ki duba yadda za ki yi amfani da maganin akan ka'ida. A sanyaye ta karɓi ledar da faɗin to na gode. Ya ce kina iya shiga gida. Ta buɗe motar jiki a mace ta fita, shi kuwa da sauri ya ja motar ya bar gurin. Kai tsaye gidan Baba Rakiya ya nufa gurin matarsa Maryam. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.